ce a raina abadan ba za ta mutu ba sai ran da ni na kwanta. Zaliha ce a raina abadan ba za ta mutu ba. Mu sauraro ka bude kunne na zo da sauran batun Zaliha. Da na bar kucin a ran nan in za ku tunna kan batun rashin nan. Da na cewa Zaliha gare ni ne an yi min haɗin nan. Kamar yadda na ce na yau hakan ne don ta tausaya min. Kuma na yi nasara tun da har gare ta na yi karbuwa. Daga yaya da ganwa akwan hata shi mun ka fara so. Kuma gashi mun yi nisa mai raba mu za ya sha wuya wa da ni da ita. Akan ta ita dai ni na dai na fashi makaranta. Kullum na kan zuwa kan lokaci ina ƙara fahimta. Idan na bata tazarar lokaci ina ɗan mata. Sai in ta sa ido sai ka ce mai yin farauta. Sai in na gano ta hankali na za ya kwanta. Akwan a tashi sabo har gida ni na kan rakata. Har ma mahaifiyarta tsabar zuwa na ta yi shaidar fuskata. Kamar ruwa da kifi ni da Zaliha kullum muna a tare. Koda cikin ajima idan ka duba abincin muna a jere. Barci yake raba mu ta yaya wai rashin ta zana jure. Ban so na yo abin da zai saka ta ga na yi kuskure. Akan ta ni na dage da karatu a makaranta. Har ma na samu matsayin firifet ba za ni manta. Sai dai matsayin da na samu ya sanya ni kuka. A lokacin da ake faɗin ayyukan da ke akan wuyanmu, batu na farko wanda ya ɗauko malaminmu. Batu ne akan soyayyar da ke gare mu. Ya ce ya sanya dokar soyayya cikin makaranta. Sai na ji a raina kamar da ni yake yi ku fahimta. Sai na ji a raina in ajiye matsayin kawai don Zaliha. Haƙuri mai sauraro ka biyo ni ta shidan ta zan faɗa ma.